Assalamu alaikum, ni ne naku Ordinary Comrade. A yau ina sanar da ku cewa a yanzu ina samar da bidiyoyi na tallace-tallace, bidiyoyi na biki da duk wani editing na bidiyo na tallace-tallace ko kuma birthday ko na wani event ko kuma na social media content ko kuma bidiyo na siyasa. Idan kana business kuma kana son ya samu ƙarin masu siya, ina iya yi maka advertising bidiyo mai ƙayatarwa wanda zai jawo hankalin mutane. Idan kai ɗan siyasa ne ko kuma yaron ɗan siyasa ne, zan iya maka bidiyo wanda zai ƙayatar da mai gidanka ko kuma wanda zai sa a san mai gidanka ko wanda zai sa a san ka mai kyau wanda zai ɗau hankalin mutane. Abu mafi ƙayatarwa a cikin bidiyoyinmu, kai da kanka za ka iya yi ma kanka talla, mu hotonka kawai muke bukata. Zan kuma kana iya sa mu sa kowane irin jarumi na Najeriya ko ƙasar waje ko na kudancin Najeriya ko na ina ne ma talla kayanka in kana bukata. Duka muna generating bidiyoyinmu da AI, wato Artificial Intelligence. Mai bukata yana iya tuntuɓa ta wannan lambar 070 40 68 44 85. Na gode, sai kun zo. Ni ne naku Ordinary Comrade AI Expert.